mu gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Na gode. Mu gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Mu gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Da sunan kaya mai ba da ruwa don ba mai saya. Gidan sauki ni marabu ne babu mai kudin da zai zagaya. Gidan sauki ya ce zai saya don mu rasa baɗan tinkiya. Gidan sauki Allah ga ogana IBM a mai agaji. Gidan sauki ya Allah kaninka salati yawan halittun ka gurin shugaba wanda duk ya bi shi ka gan shi sab. A sa'a hali da sahabbai sun tsaya babu gawa. Sun sa dukiya da jikinsu da rai sun ba shugaba sun yi sarki. Mu gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Shigar zamani na yi niyyar waya zan saya gidan sauki. Kuɗi na kaɗan tunani nake an yasa siya gidan sauki. Sanar je na IBM santa ta na garzaya gidan sauki. Waya ta sayu har canji ma na samu ashe na sha sauki. Bayan na siya sai na yi niyyar dawowa ashe sauki na da daɗi ko waje ta zai zo ashe. iPhone na gani ga Samsung makalar ta mu ce. Tilas ne na dawo IBM domin in siya gidan sauki. Mu gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. A IBM santa na ga Infinix za ta yi kyau da ni gidan sauki. Sannan na ga Tekno mai kyau za ta mun magani gidan sauki. Ga Redmi mai kyau ce kuma ta yi kalar zamani gidan sauki. Waya kai akwai IBM santa canza ku je ku sha sauki. Idan kai shigo kamfanin muna da Oppo a nan. Sannan in kana son Huawei to an kare a nan. Kuma a kamfanin mu akwai Itel mai kyau ce a nan. Waya telefo da za a aje a ofis ka zo gidan sauki. Mu gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Idan ka shigo kamfanin mu oba ma akwai gidan sauki. Muna da joni ko wacce kala kake so akwai gidan sauki. Baku da kari ko Nokia kake bida nan akwai gidan sauki. Waya dai akwai ko wacce kala kake so ka
zo kudan sauki. Ba a na mun tsaya ba, muna da agogwara ku zo. Sannan kamfaninmu akwai iWatch kawai dai ku zo. Muna da agogo kala-kala idan ku ka zo. Ai za ku gani tunda dai gani ya kore waji ku sha sauki. Ku gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Ina masu turi ku zo da kwamfiyuta a nan gidan sauki. Ko 'yan makaranta ku zo akwai irin naku nan gidan sauki. Sannan kamfanin mu akwai kebir wayoyi a nan gidan sauki. Kuma muna da tushen waya kaloli ne daban a gidan sauki. A IBM Center akwai MP kaloli daban. Muje kamfanin akwai Bluetooth kaloli daban. Sannan kamfanin mu akwai rigan wayoyi daban. Kowace waya akwai riganta, idan ka zo za ka gan shi cikin sauki. Ku gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Idan za ka zo to ka zo akwai earpiece a nan gidan sauki. Akwai sikirin gat ko wata waya ce kwai a nan gidan sauki. Sannan kamfanin mu akwai fanka sola daga a nan gidan sauki. Kowa dai ya zo sauki ya zo a nan kamfanin mu gidan sauki. Alhamdulillahi muna gode wa Allah gwani. Dan shi ne ya san cutar mu yake yi mana magani. IBM Center sauki a gare mu ne tuntuni. Kano za mu je da kenan yanzu mun dakata gidan sauki. Mu gana mu nan IBM ku zo kamfani gidan sauki. Waya zan saya IBM ni a nan zan tsaya in sha sauki. Ga me sanya je IBM ga bayanin a nan gidan sauki. Anguwan Bawa ne Kaduna State muna nan a nan gidan sauki. Lere local government in ka zo ka same mu nan gidan sauki. Idan za ka zo damuran dato kawai tambaya gidan sauki. Alo, domin neman ƙarin bayani 08067 26 56 62 sai kun zo.